to shi mai sunan malam wannan magana ya kamata mu fara yi mu dai mun yi madoyi da suka yi zikiri falillahi alhamd wasu sun koma ga Allah kaman Alhaji Abubakar shi dai ne ma dan ce ya so ya challenge mai sunan malam kadan amma ba wai ko don mai sunan malam ya zama nawa ba mai sunan malam tun da ya tashi bai taba yin zikirin wani ba ko wani zikiri kuka ji bakin shi ya wallafi zikirin da na gani yayi shine la ila Allah illallah Allah sai kun je zikiri ya yalto shi wannan mada'an nan shi ya wallafi amma kada yake shi mai sunan malam karbi ya gyara zikirin amma wai bai la ilaha illallah a amsa cikin Hausa ba yi irin sunan malam har yau ko fadan bege yana da fannin shi daban na yabon annabi Allah saka mishi Allah ji mai sunan malam ba yi kaman shi ba har yau kuma ba yi har yaje cikin shi haka kwarai wannan haka ai muna zuwa Najeriya Kano muna dawo muna kallo masu bege ana yi amma ba yi har yau ba yi wani mutum da shekarun shi kamar irin na shekarun Alhaji ko kuwa shekarun shi fi na Alhaji ko yana kasa da na Alhaji da ya yi irin zikiran da Alhaji ke na yabon shanai ba bisa daga yabon shehu Tijjani da annabi ba wani cikin Najeriya shi mai sunan malam da na manta magana guda ku yi min gafara saboda baki mutum ya saba da barka ko gidan makoki shi ce barka ai mai sunan malam da muka zo wani ya taba tambaya na kamar ni da shi waye ne ba ni ba saran shi bane ban san shekarun shi ba da ta amma ko ya kuka tashi in mutum ya girme ka sani kamar malam Sidi ni ina ga kamar na girbe shi nisa ashe malam Sidi ya bani kamar 80 years ban san I don't know yeah because samari ne da ina ga kaman I'm older than him amma daga baya shi naga kaman he's older than me about 80 years ba yaro bane shi kuma last year ya rasu kwanan ga akan shekarar su duka kamar Abubakar Sike ya rasu Alhaji Mada shi fannin shi ma daban ne akwai Mahmudu Insawan Allah ya musu gafara Usmani Takura di kwanan ga ya rasu to yanzu maganan gama da nake shi Bobin Yas da aka ce ya je Nigeria nan nazo na ji kaman an ce ya rasu kaman 1 week or 2 weeks sai samu da sofaffin da muka yi zikiri dan nan da kuka sani na cikin karin Hausa wanda dai suke da rai yau shi ne ni da Alhaji mai sunan malam da Alhaji Na'ibi baban Shiwan mu ne dan ce mun saura Abdulgani kuma yana nama su gaskiya su suna bayan mu amma zamani da muka yi tun farkon ni da mai sunan malam dai ne aka muka yi mai sunan malam tashin da yayi duka ni nake bin su kuma mai sunan malam duk zikirin da kuka ji na yi da zikirin da kuka ji Toronto mun taba zuwa kauye kaman 10 muka tai shi mai sunan malam ya ce in zikiri ne zikiri sha ce ni ne wallafa kadan ce ni dan amshin shata ne duk baka da ku ji na yi shi baban ga ya wallafi ni kuma na bar mutane suka gane kamar Mr. Malam bai da sara ba ni ba ma Allah ne kuma da jama'a sun sani Mr. Malam dai ba yi kamar shi ba arwayo kuma yana tashi to yanzu ina son tambaye kaina da madoyi in dai zikiri cikin Hausa ne ba wani yabon malami ko wani yabon shehu ba in dai batun shehu Tijani Rasulullahi Shehu Ibrahim to har wayo ai ba yi kamar Mr. Malam don ban da zikirorin da yayi har wayo wani bai kuma zikirin da ya kamanci irin haka ba amma akwai wakokin da ake yi na shehan nan faɗi layin hamdu wa shukur amma batun yabon annabi shehu Tijjani Shehu Ibrahim Mr. Malam ba ya kaman shi kuma sheka tambaye ni shekaru nawa kenan we are getting to 60 years amma mai sunan Malam ya samu kaman getting to yana yaro ya fara zikiri according to sources yeah he was 11 years at the age to ni aka ganda da 70 something it means mai sunan Malam ya zikiri ya fi 60 years kuma ina mishi addu'a inda yake duka Allah saka mishi domin dalilin shi Allah ya yi tajalli ni aka san ni ban san na kowa ba domin zikirorin shi nake yi na yi tashi har yau na samu alhairai ciki an kai ni Maka an kai ni Kaula an kai ni Fas albarkacin Alhaji mai sunan Malam Alhaji Usman shi kawai ke zikiri mai fasali ko mai suna amma ka zikirin Isra'i yanda aka Isra'i duka maka shi amma ka zikirin ko mai iraji sannan maka zikirin iPhone annabi amma ka zikirin haka zikirin take daki ba zikiri bane kawai kamar doko daga ba akan gudun jawo ba zikiri na da fa'ida yasa zikiri Alhaji ko ya aiki karatu ne kuma zikiri na da fanni biyu akwai zikiri naka shi na hakaiku akwai zikiri ko naka shi na kan shari'a sannan akwai zikiri ko naka shi kan soyayya ba yanzu aka bayar yana wallafa wasu zikarai ma kan soyayya shi ne Allah shi yasa Alhaji ne
ba abin da za a gaba shi ne mu ci Allah ya saka mana rahai yasa alhaji yanzu haka misali in an tambaye ka cikin mintoci biyu ko ku wani zikiri alhaji zaka kamar da cikin mintoci biyu ko na zo da kata ne amma kaman wani zikirin ma kuke so ne in bai yayi ma don ni na mamanta abubuwan da ba bature ne alhaji bature abin da dan ce lokacin da ke muku maganan ga muna zuwa so da yawa wajen zikiri mai sha malam shi ce a'a shi ne ni in zikiri kada a that time ina da irin muryar shi amma ya fi ni murya total yasa ina yin zikirin da yayi yana gwada min komai yana bani copy yana bani cassette. He was my madam and my mentor, my sheikh, my everything. Because me suna malam yayi to da zikirin shi na dukine azkarun tarbiyya. Allah Allah la ilaha illallah. Allah daga nima ya fara ja 1978. ko an mura shi 2 minutes wannan batu da dai yayi wake gado rasulu na wata zikirin ba mai gado rasulu sai kai shehu kai ne halifan Muhammadu manzon Allah to Allah Allah la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah. To me suna mana wannan zikiri ne yayi daga nima mutane suka samu wadansu suka yi azkarun tarbiyya wallahi domin ran da yayi zikirin nan shi Sheikh Salisu Shaba ya ce a kai me suna mana zikirin ga wanda kai ga shehu ya shiga cikin ka Shehu Ibrahim kai wannan zikiri a takbir wallahi aka kai kuma baban mu chief imam ya ce aka bashi mai yace to shi lamari ne na mai sunan malam sai Allah ya kara miki albarka Alhaji Haruna Rashid ya yi mai addu'a shi Kamaluddin kuma ya yi mishi addu'a a takaice abin da zai yi faɗi abin da sa na ce lokacin nan ina da voice in yayi zikirin nan ina yayin shi kana nisa kamar yadda bature ke yi kai ka ce amma as times goes on nan yau shi zikirorin da yake yin nan shi bature yake yi ya revive bature kuma ya revive zikirin mai sunan malam me yasa na ce aka kamar yanzu da zikirin da ke tashe yanzu Allah ji kan Alhaji Ababakar dan uwana Ababakar ya fadi kamu wannan zikirin nan 78 mai sunan malam yayin shi yayi tashin wannan bayan Abubakar don Abubakar da ya rasu 1977 da ni da mai sunan malam da sai da muka je makokin shi da izinin national chief ma kuma inda mai somali ba ni mamaki muna cikin lori mu uku she mai somali ce inda za mu ga ya kamata mu wallafi Abubakar to wannan ma ne ya kamata in kaya musu she muna dai fira muna she mai somali ce kawo kare she na kawo wani kare she aka ce dai match she Sidi ya kawo wani kare malam Sidi Allah ji kanshi shi aka ce bai match mun kusa daga farai mun kai ma farai masauki don Abubakar Sike rasuwan shi ba shehun tarikan tijaniya gana gada bai zo makokin shi ba babal wa'iz neman ciroma neman malam kataki malam Adam Sabon Zango baba makaranta Alhaji Aruna kumfani da mala duk ma shehanan da ka sani Ghana duka sun zo 1977 ya rasu 28 February to she da muka je nan wajen kwanan zaune an cika kun san kuma lokacin nan excuse me parade da light kamar yanzu to amma jama'a sun zo to wane maulidin da ake zuwan da Abubakar kusan lokaci yana tashi shi ma to muna zaune mun ci abinci mun kare shi muka ce bari mu je mu futa kana me shi malam da ya shiga daki ashe ya je yana wallafan Abubakar shi sa da aka zo ana kwanan zaune ni an kira ni ma na yi zikiri malam Sidi ya amsa mini sai da na kare shi ce a kira ni shi na zo shi muka sai shi kira Sidi shi ce dai wani zikiri mu amsa me so ma nan kana jin in ka manta ina tuna maka shi ce la ilaha illallah Allah ka ji kan mada zikiri shi mu duka muka ce wanda ya samu to ko amsa La ilaha illallah Allah ka ji kan madahan zikiri. La ilaha illallah Allah ka ji kan madahan zikiri. Daga Allah dai mun ka fito, daga Allah kuma za mu koma Alhaji kan dan uwan namu Ababakar madahan zikiri. La ilaha illallah Allah ka ji kan madahan zikiri.
rasuwan Ababakar rannan mun ga bakin ciki kwarai ina lillahi wa ina ilaihi raji'una farko kalman mu kenan zuwa ga ubangijinmu sai muka sanya dukan lamarinmu zuwa ga ubangijinmu don mun san shi ke kashewa shi kuma ke yayarwa mun yi rashin Haji Ababakar madaha zikiri la ilaha illallah Allah ka ji kan mana zikiri ranan da suwan Ababakar mun ga bakin ciki kwarai ina lillahi wa ina ilaihi raji'una farko kalman mu kenan zuwa ga ubangijinmu sai muka sanya dukan lamarinmu zuwa ga ubangijinmu don mun san shi ke kashewa shi kuma ke rayarwa mun yi rashin Haji Ababakar madaha zikiri la ilaha illallah Allah ka ji kan mana zikiri oh yake mutuwa oh yake duniya baki da amana mutuwa ba mai saura a cikinki mutuwa rigan kowa mutuwa rigan wannan mutuwa rigan wancan mutuwa riga na ne mutuwa bata san yaro ba mutuwa bata san babba ba Allah ya kyautata makwance na Ababakar madaha zikiri la ilaha illallah Allah ka ji kan mana zikiri tun ranar da mala'ikan mutuwa ya waiwayo kamar rannan babu kace na ce kuma rannan babu sauran rayu rannan babu zama duniya rannan lahira zaka kwanya Allah ka ji kan iyayen mu tare da madaha zikiri la ilaha illallah Allah ka ji kan mana zikiri Ababakar ayyana nan tun da yake ni na nan Ababakar ayyana nan tun da yake ni na nan abin da ke mani ciwo ɗaya ne banjin da bambanci amma zan koyo ga yan uwa yan faila da gombawa don in cika cikin dubun yabon Ababakar madaha zikiri la ilaha illallah Allah ka ji kan mana to zikiri zikirin na da sau ina dai tuna ma jama'a ne a je reference to ranar yayi zikirin to ranar nan fare ya fashe farkon da mai shoma na dai zikiri kuma fare kenan farkon da dai 1977 to saboda shi 81 sannan ni da shi muka fara zuwa maulidin Shehu Abdullahi ya kama jallo Allah ya mai gafara a takaici magana alhamdulillah magana ta kai magana ina sabani abin da yake ana bukata a ji bakin babanmu Alhaji Yahya mun ji shi wasu wanda ke nan ba jin ba sun fi wanda aka je ba amma saboda lokaci ba iya a zamana a tai shi dai muna roƙon Allah ya kara masa yawanci da lafiya ya kara mana mu duka yawanci da lafiya Allah ya ja kwanukan su da shi da Alhaji Bisu Malam nan da mu shigo a gonan dan uwan mu yayan mu da ina Bature game da mun ga Alhaji Bature mun ga kana son zikirin Alhaji Bisu Malam me yayi motivating ka yasa baka zikirin ko wani zikirin wani shi ne zikirin Alhaji Bisu Malam Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abin da ya sa na san Alhaji da cikin 1980 kuma a that year nan ni muna fita mu ji to ni inda Alhaji na zikiri kana pay attention kai yasa har muka zo muka recording Isra'i har muka zo muka recording Isra'i da matan auren ga ya gane to ni ne wannan zikirorin Alhaji yake cikin kaina shi yasa yanzu haka misali an ce maka cikin zikirin Alhaji wani zikiri ne kai kanka kana jin daɗin zikirin cikin ka dan akwai zikirin da kake gani cikin ka dan ina gani shi ne kana yi kusa kana sakewa shi wannan zikiri guda inda Alhaji na wuri inda an ce mini da so in zikiri shi ya ce mini da so batu mana jami'i shi ne la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah Allah
ni dai zance nake gama buta hankali. Allah la ilaha illallah Allah Allah oh. Allah ya yi halitta domin a san shi, ni dai zance nake gama buta hankali. Allah la ilaha illallah Allah Allah oh. Mun zo duniyan ga domin Musa Allah, Allah ya halici halitta domin a san shi, ni dai zance nake gama buta hankali. Allah la ilaha illallah Allah Allah oh. Da can farko a zaka ga mutum ya ce ya ga Allah, sai sarki ya sa a kama shi a yanka. Sarki ca yake yayi shari'an Allah, bai san faɗiwa ba ne yayi jahili. Allah la ilaha illallah Allah Allah oh. Wani zamani a dacan wani bawan Allah ya ce Allah na nan a cikin aljihunsa, sai sarki ya sa aka kama shi aka yanka, sai jininsa ya rubuta la ilaha illallah. Sai sarki ya ce Asha babatu mun yi mugun aiki domin wannan bawan Allah ne. hakika ne Allah la ilaha illallah Allah Allah oh. Alhamdulillah. Wannan zikiri yayi shi ma, wato zikirin Alhaji ana guda. Akwai wata karama ne kan zikirin Alhaji. Yana kama da karaman da ke kan malam. Na sha shi ne me? Malam yanzu haka ga kana so malam ya samu kaman 2 billion ko 4 billion za mu kyauta shi gaba daya. Gobe a fara zage shi. In aka fara zage shi aka fara maganganun su kai ta sha cikin mam social media to wani ya zaka mai kudi. Shi ya hankuri abin da ke faɗi ya hankuri kada bai shi bata. Karamin malam kenan in dai ka zage shi an ka kuma ba wai horo da suka bu a shugaban kasa ya zo a ga bashi hakuri, vice president ya zo da zai bashi hakuri, pastor so bashi hakuri ko kowa zai hakuri. Kwarai akwai wani shekarar da gayin nan pastor nan wanda ya ce ba na ya babba da yawa na magaganu da malam na gida shawa ka ce mai akwai dan adawa wannan pastor da adawa shi zo wurin malam kaga yazo shi wani zuciyar malam wai pastor kaza na zuwa wurin ka wala wai ya zo ya bude maka ya baka ya zo da 1 billion wala ce 1 billion so aka yi wani cewa yau ya ce ba wanda zai kawo mini 1 billion cikin lokacin da ya zo fashe lalle ko haka da ya kawo shi 5 million to ana shi haka shi birthday vice president ya kai birthday malam ya kai president ya zo vice president su zo wurin ranar da malam a faru ne kama wani malam ya tashi haka shi malam ya jawo shi fara kashe ce a shi so ya fi da karfi to wani rana malam ke ce ina ji kaman kamin kudin da kufa ne nan cikin wanda suka zo a shi wani kawo wannan kudi to yana malam ke in dai an zage shi ai kai banza shi alheri dai sa la ilaha Alhaji Musa ana nan cikin lokacin ga yanzu kaga zikirin shi ya fara tashi guda ga yayi tashi dai kaman ba zikiri kuma ana nan shi kuma taso ko man kuma nan shi wai tashi shi ma ya tashi dai kaman ba wani ana nan shi man kuma taso kan ba zikirin da ke lokacin ka da ke tashi ai mun jiji te ba 76 yayi wallahi amma kowane lokaci a zana inkari wani madana kuma ya ce kaza shi kuma sai ga zikirin ya fara tashi yanzu zikirin yake tashi wani ba zikirin shehu kai kama da rasulullahi aka fara buga baya kaza ya mutum dai kamar shehu sirga baki mutum ga shi kinan shi aka kama zikirin ya ta tashe bari ba zikirin ga Isra'il rasuli da kai na tashi da ake inkari zikirin aka fara inkari shi zikirin fara tashi aka tayi to shi yasa Alhaji ba mu na bin zamu fadi ba shi mu talla isaka masa da nagode azkaran shi wallahi karama ne azkaran kawai so da wa'azi ne tunda wa'azi ne to addu'a ne tunda addu'a ne ko karama ne Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya turo kai kuma Allah ya saka maka Allah ya jagora kanka mu ma mun san ka tun muna yara muka san ka a cikin Alhaji turun to yazo dai da zikiri mun san ka da zikiri da sakewa da faraha da kowane irin mutum da wasanni ma da wadannan zikirin ko kai da sisi buga kanka amma ba ka bai yi ba a ce an yi haka amma saboda wasanni da sabon suke aka tafulla a Alhaji ina da sake ba amma sai bai bai haka sai shi da kowanne fanni kowanne ne yanda yake da sake ba kai ma kana da sake wanda saka maka da alheri dan da mu tabe dan mu yayin mu Abdulala sai ke shi ba yana son zikiri in ka gashi wani ma na wani ya gashi ba wani zikiri ya ga Alhaji Usman
haka dai kaman yayin mu negro shi ba akwai wurare da dama mun ja an gashi a can kaman aka gashi a tuna da alayhi bismillah so da an san zikirin da ya fito bakin shi ya sa wala zikirin bismillah ya aka ka zo kake ka samu motivation kan zikirin bismillah ne dan daga ka fi iya zikirin shi kana da askarin shi bewa ya fi dukkanin askarin to ina ci kamar yadda ka faɗi gaskiya ne ni na tare suke zikiri da alhaji mai sunan malam sunan shi alhaji naibi wasu na ce mai alhaji mai zikiri wasu na ce mai alhaji madaha to mu biyu kadai ne ɗiyan shi maza da ni da dan wana to dan wanan shi ya girme ni yanzu haka da muke magana shi ma yana America to ni lokacin da nake tashi tare da shi suke zuwa zikiri to amma kidi dan wanan ke shi yasa babana bai son kidin da yake shi yasa ni da na fara wayo shi ya bar aka koma da ni akwai tema shi yasa ni akwai tema na girma ina akwai tema ina zuwa makarantar malali akwai tema shi waliyu ana ce ma makarantar aliyya shi yasa ni akwai tema na girma ina fish pond isa bayan daga baya shi na dawo zango amma lokacin da na zo zango ina matashi na karami dai ni da babana ke cin abinci to kuma muka ci abinci muka kare ina zo ni kusa da shi zikiri ne yake yi kuma Allah ya min wani baiwa lokaci duk zikirin da zan ji so ɗaya na haddace ke duk zikirin da zan ji so ɗaya na haddace ke shi yasa wannan shine dalilin da ina ji zikirori alhaji mai sunan malam wa'anda na haddace ban san iyakansu wani lokaci ma ina yin na zikiri alhaji mai sunan malam shi ya ce mini ina ka ji zikirin ga shin ci bakin babana na ji don mun taba gamuwa gida alhaji salo mai kankan na yi wani zikiri alhaji mai sunan malam ya ce wannan zikirin da an kai ya kai 60 years ni kuma ban kai 60 years to sai mai sunan malam ya ce min tun da Allah ya min baiwa ina da hikiman hadda zikiri to riki shi yasa haka nake tare da alhaji mai sunan malam da alhaji mai sunan malam ya yi zikiri iya zo garin ga iya sabon zikiri kaula zai buɗe mun je kaula a maulidin shehu muna yin sati kamin mu dawo na haddace zikiri shi yasa kusan zikirori alhaji mai sunan malam sababbin nan duka da mun je kaula kamin mu dawo a yi maulidin malam na haddace to ni ma bai wanda Allah ya minke dan na tare da shi kuma muna gode wa Allah saka shi sai Allah yanzu haka 2 minutes wani zikiri Allah ya jama'a nan ko da yake ina mura ya kai kowa mura kowa Allah ya turo ba ai amma gaskiya ne amma akwai zikiri alhaji mai sunan malam wanda yana so ina ja ko da wani lokaci ni kuma ina son zikiri la ilaha illallah Allahu la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah al'amarin shehu barhama kaula sai Allah la ilaha illallah Allahu la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah al'amarin shehu barhama kaula sai Allah fana fara da basama Allah zan dau yabon shehu barhama mai sunan malam almajirin usmanu halifan barhama ku saulara don ku ji baitocin da zai yi a kan shehu barhama to la ilaha illallah wane ne shehu barhama kaula sai Allah la ilaha illallah Allahu la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah al'amari shehu barhama kaula sai Allah a yau shehu barhama ba shakka da shi Allah ke ta dalili a yau shehu barhama ba shakka da shi Allah ke ta tajalli na ji wannan zikirin shine sai dai kuma sabon zikirin da ya yi wanda yake banjin maduhohi na yi saboda shaukin da ke cikin zikirin kuma tun da ya yi zikirin na ji wannan zikiri ne zikirin shi na karshe da ya yi da bai yi sabo ba shine zikirin da muka yi da muka je kaula duk lokacin da zaka ji recording shi dai wanda yake nake ansa wannan no zaka ji don da ya zo bai yi shi haka ba shine sabon zikirin da ya yi la ilaha illallah
la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah ku an sami la ilaha illallah la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah. Allah zuciyata tana begen kaula garin kutubina sai sa shauki yake gigita ni ina madahina duk abin da yake bayan ka yake ya kai sayyadina ba abin da nake so sama da kai ya kai shugabana to jawo ni ka sani amaran ka sanyi idanuna don wasu sun ce wai na ce mai na ce suna cin zarafina ni barahama shi ne majibincin dukan al'amari na abin kauna la ilaha illallah la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah. yabon da nike masa ba ka tobara cikin baitina madayin da nake masa ba wani wasanni a gabana zikirin da nake yi ba wani kuskure a yabona karama sa nake yi sai dai a banni akan aikina to a yabon barahama dole a banni akan dokina tun na ɗan yaro nake yabon barahama mai gidana abin kauna la ilaha illallah la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah. to ko da ke wannan zikirin shine sabon zikirin da yayi na ji bayan shi bai yi wani ba kuma to Allah ya kara yawancin rai da lafiya ai wannan zikiri ba yayi lokaci ana sukan wancan zikirin kai kuma da abin ga Isra'ila Rasul na sai sai daga cikin wannan suka ne kawo sun ce na ce ka tuna ma sosai Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi akwai wani yaro fara ma yaro su ana ce mai Abdul Karim zabran ne da in alhaji ya kiwa marke zo yaro nan abokin mu yana shi tafi alhaji in ga in ko nan da shi alhaji abu jabe ta kallo alhaji kuma gidan inda gidan da alhaji ke wuri ɗaya ne opposite juna ne shi wani rana maka tafi shi to kai ka baka lafiya ne sai kai shi ka tafi ko wallahi shi ya ga alhaji shi ina ganin kamar maganar shi Ibrahim ya faɗi da man yuhibbu ni man yara fi jannatin shi da ganin wannan jikin alhaji ne wanda ya ga alhaji ne karim Allah jikan shi wallahi kuma maganar da ya faɗi nan ni daga baya na gane magana shi karim shi ya faɗi magana to shekaru da yawa da ba na gane abin da ya faɗi da gaskiya ne da annabi ya ce tuba liman ra'ani aura amar ra'ani aljanna tabbata ga wanda ya gani ko ya gan wanda ya gani shi kuma ya ce tuba liman ra'ani aura amar ra'ani aura amar ra'amar ra'ani aljanna tabbata haka har zuwa 7 to shi Ibrahim kuma mun masa zato mun kyautata zato sosai tabbatarwa ya ga manzo Allah kurku bai ce aljanna tabbata ga wanda ya zamani da ni ba wanda ya gani shi Ibrahim ya ga annabi kurku to bayan su shehu ibrahim akwai wasu mutane da ne bai ci wa inna min rijali rajulun man nazara ilai sa'ad sa'adatan akwai daga mazaje wasu daidaiku suna da sada wanda ya duba su to zai zama mai dadin kai har na tashar kiyama alhaji ya ga shehu ibrahim ya ammanto shehu ibrahim kuma yana hidiman shehu ibrahim kuma yana ma annabi hidima mun tabbatar wallahi yana cikin wanda ka gansu to mutum a janna to ya Newton ne in ba mu ba bai ba Newton da nima da su kawai sun shi mushi da to an suka ga annabi shi alhaji yana su suke yi ba ka mu muke ba kisa mu hijabul qurb hidamu bai alhaji Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya biya shi duk abin da yake yi wallahi ba wanda ya sai biya shi dai Allah ya biya shi ba Allah ya gyara gidan shi ya sa ya da ake bayan Allah ya sa musu albarka duk wani abin da ke wani zai nufi da shi kansu Allah kiyaye su alhaji Toronto maganan za mu kuma da shi kanka a karshe mu rafa maganan tunda kai ne abin da yake sosai na yasa